Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon cika shekara guda da aure. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai dai ba za a bar ni a baya ba. Kwanan nan zan yi wubda, idan ka gani sai ka cike sauran rubutun. Sai Fidaus ta ce wubda Maryam Ebiola, sai Baby na ta ce wubda jariri ko jaririya. Assalamu alaikum masu kallo da sauraron tashar Murtala Keke MD. A yau mun kawo muku labari kan bikin cika shekara guda da auren jarumi Adam A Zango, inda muka hangi manya-manyan jaruman masana'antar Kano suna taya shi da murna, musamman jarumi Alnu da wallafa hoton shi da matar shi wato Safiya Adam Chalawa, yana musu murnar cika shekara da kuma cika shekara guda da yin aure. Sai ta ma sai da Sadar ta wallafa ta ce mai gida ina taya ka da murnar cika shekara guda da yin aure. Allah ubangiji ya ba ku zaman lafiya da kuma zuri'a ta garɗaye ba, amin summa amin. Shi kuma sai a jarumi Adam A Zango ya lafa hoton godiya da bayani kan wanda suka taya su murna cika shekara guda da yin auren su, wato a ƙarƙashin rubutun jarumi Alnu ya wallafa mishi rubutu cewar nagode mai gida, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ita kuma Sadiya ne wallafa mata rubutu kan cewar nagode ya uwa, Allah ya bar zumunci, Allah ubangiji ya bar soyayya da kauna. Domin kasancewa da Murtala Keke